mamakin zuciya ta ki karɓi ki ba da guri na kwana. Dan yaro kai na gani ba zan yi na furta maka so ba. Mamakin zuciya ta ka karɓi ka ba da guri na kwana. Gani da sauri gare ki na zo ki ji yar uwata. Ban yi zato ba ni ma kaunar ki ta mamaye zuciyata. Ilimi na samu da bata halittin makaranta. Yar auta ta mata wuri na da kai ke cikin gidana. Sun yi gaskiya da sassafe aka kama fara, domin ne na isa mako na samu kyakkyawa fara. Lalle yau na yi dace da wacce ba ta yin gadara, domin ta bani kauna a yau ta bani gure na kwana. Dan yaro kai na gani ba zan yi na furta maka so ba. Mamakin zuciya ta ka karɓi ka ba da guri na kwana. So ba mamakin zuciya ta ki